sunana Mu'azu Ismail wanda ya fito daga jahar Bauchi cikin al'ummar ta Mabalewa ina sai da jinja da gali a sun korat market a shekara yanzu a shekara 32 shekaruna na aiwa a sana'ar da na fara kuma ta jinja da gali na kai shekara 6 yanzu na yi cikin kasuwa na kai shekara 1 a tsohon kasuwa na ta kashi ɗan lemu shekara na 1 da fara zuwa yanzu na dawo kasuwar nan yanzu muna neman shekara na 5 a sabon kasuwar nan da muke cikin Orit Market. To a kwanakin baya muna siyan jinja ana kawo mu da shi daga jihar Kaduna a tsarin ƙarin yanzu da muka samu a yanzu a matakin da muke ciki muna siyo ta fannuwa daga cikin Sokoto kasuwan Gwaranye. To mu yanzu abubuwan da muke bukata da shi tunda kai talaka ne baka da halin da zaka ce me yasa wannan abu ya tashi a'a taki ne ya tashi a'a matsaloli da ake samu ta rayuwa da abubuwan da yake faruwa shi yasa wannan abun ya tashi wannan kuma Allahu a'lamu. San cikin jaba muna son kayan nan da a ƙasa da musu yanar 4,500 amma a yanzu ana kawo mana kayan nan daga Kaduna yana tashi akan naira 20,000 abun da ne sauka har mota wanda da a saida musu anan muna saida musu naira 21,000 maimakon a can ƙasa muna saya a da a baya muna sayan shi 4,500 an ka samu jan ƙasa mai kyau zaka sayan shi naira 6,000 yanzu citta muna sayarsa naira 20,000 akwai na 20,000 shi ne wanda ya fito sabo akwai tsoho kuma wanda aka aji shi ake saida shi naira 25,000 akan ƙarin da muka samu a baya mun samu ƙari ya kai 17,000 a da in ka zo ka so kayan nan haka za ka so kaya ka so 5,500 in Allah da in ka zo ka kawo riban naira 2,000 Allah zai baka rata amma yanzu in ka zo ka so kaya naira 20,000 wannan da ka samu 2,000 wannan kuma za ka yi asara wannan da ka samu 2,000 wannan za ka yi asara wannan ma ba lallai ka samu 2,000 ba daidai kuɗinka ya dawo wato haka muke kan fama a da muna siyo shi 15,000 mai kyau kenan amma a yanzu muna siyo kayan nan naira 65,000 a nan da mu sai da damar akwai na 75,000 akwai na 80,000 a kayan kuma wannan al'amarin Allah ya daɗa kawo mana buɗi da zamu samu kowa ya mu ci iyayen mu ci kowa ya wadata a jikin mu da mu zauna haka.